yanzu da za a gaya maka da wa'inda aka haɗa kai a je a sawa gidan Nasarawa wuta, idan aka ce za a yi tone-tone kare ba zai ci ba, kuma za mu fara lissafo sunansu ɗaya bayan ɗaya. Kada ka haɗa ɗan gado da wanda siyan sarauta ya yi. Sunusi Lamiɗo siyan sarauta ya yi, ba wai ga yi ba, kuma ya ci amanan Ado Bayero. Ai shi yasa aka ce ka kiyaye cin amana. Yanzu idan ka duba ka auna wannan abin ka gani, ka zauna kai tunani waye a baya, ka kalli fa sarki, an ce sarki wai guda ka fito, babu mai cewa Allah ja zamani, Allah ƙara lafiya, Allah yi wane ne sarki, sai dai ka ga ya fito da 'yan barandami da 'yan gora da 'yan karota. Amma Aminu Ado ana ci maka ya fita daga jihar Kano, ana ci maka yau gashi, kai fitarsa ma sai an raka shi har airport. Haka zalika idan ya dawo tun daga airport za ka ga sai an dangana da shi har gidan Nasarawa. Wannan to ai ko iya wannan ya ishe Sunusi ishara, ko iya wannan ya ishe shi ishara. Ai shi yasa ita ai bayan Ado ba zai taba walakanta ba, saboda Ado ya wa Kano addu'a. Ado bai ci amanan 'ya'yan talakawa ba, Ado ya kula da al'ummar jihar Kano, kuma ya yi wa Kano hidima, ya ba Kano gudunmawa. Su ɗin wa'annan da muke sa ran ma ai lokaci ne, idan aka yi haƙuri lokaci ne za su fita. Ai ba za su yi 8 ba, ai iyakacinsu 4. Ka san girman Allah? Wannan magana da nake gaya maka, ka san girman Allah. Sunusi ya yi azumar fita ma, in aka ce yau gashi APC ta karɓi Kano, to kafin ma a yi wannan ma ya ma fita ya bar wannan gidan. Kuma wannan shari'a da kake gani da ake yin ta wannan ta gidan sarki da ake yin ta kotu, ka san girman Allah, ka san girman Allah. Har wannan gwamnan da aka ɗaure wa gindi yake duk abin da ya ga dama, ka rubuta ka ajiye, ka rubuta wannan ka ajiye, za ga abin da zai biyo baya. Ai lokacin su suke, kuma abu ne suka zo da gilli da ramuwar gayya, to muna nan mun tama musu su jira mu ma abin da za mu yi musu a gaba. Kuma Aminu Ado ba zai walakanta ba. Kaga da yanzu sun je sun yi manaƙisa, an kai hari za a sa wa gidan Alhaji Aminu Ado wuta. To ai shi Allah da ke ba zalumin bawansa bane, yanzu ba ga mun kama su ba. Ai an kama su kuma suna haru kai, har da waɗanda makarabar jigajigai a gwamnatin, ai su ne suka haɗa wutar. Kowa ya san da wannan, su suka haɗa wutar, kar ka yi musu, su suka haɗa wutar, su ne nan suka haɗa wutar. Ku kasance da mu a koda yaushe a wannan YouTube din namu mai suna Tama Hausa TV. Za mu riga ƙoƙarin ɗoro muku abubuwa irin na barkwanci, nishaɗantarwa, abubuwa dai gashi nan. Amma yadda muke ɗorawa a TikTok, muke ɗorawa a shafuffuka na Facebook, to insha Allah za mu riga ƙoƙarin ɗoro muku kowane irin abu ne wanda zai nishaɗantar da ku a wannan tasha tamu mai suna Tama Hausa TV. Masoya kada a manta, masu bibiyar mu, a danna mana subscribe, a danna ƙararrawar sanarwa domin alamar notification kenan daga zarar mun ɗoro hajar mu a kowane lokaci zai rika zuwa maka. Fatan alkhairi, masoya ne naku jarumi Abubakar Kilina. Kilina, fatan alkhairi.